danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon. Mom, jarumai wai in dai baban shi ya samu Rafani Mummuni yau, gobe za su zo. Oh to, ashe akwai rigima aure kenan. Don muke da bukin ta aure. To yanzu me kike son ce ma Rafaninki? Ki gaya mai abin da ka gan fuska na. A'a, ni ban iyawa. Shi dai ke da kanki ki fari mai. Don yanzu ba abin da zai tambaye ki, Allah ya tambaye ki, kina son jarumai ko ba ki son shi. Kin san na jin kunyan shi ban yan fadi mai. Jarumai da ya shirya. Sauran mu kuma, ashe akwai babban magana. Nace kuma kuna waya dai ko? Hajiya. Azuma mun yi waya da shi. Alhamdulillah. Ai dama Allah dai miki albarka. Kullum addu'ar da nake yi. Allah ya kawo lokacin wannan abu dai. Ina cikin farin ciki in ji daɗi. Allah ya sa a yi da mu. Kuma sai in ga duk lokacin da kika shigo gidan nan sai in ce ƴata da take nesa. To ga ta a kusa da ni. Ban sani ba. Na tama da ka gaida ita ne. Habba, Wandiya, wani irin muguwan kishi kenan. Shi sa da ni da makautana bamu da hanya mu yi fira ko mu yi dariya. Habba. Akwai hanya ku yi fira ku yi dariya. Zo, wuce. Ku zo ku yi fira ku yi dariya. Anti Wandiya sake mi. Ebi shiru. Na'am. Ke dai sake ta. Sake rikanta ke. Ana ta kuma. Haba Fatima, ba ki barin halinki. Haba, abu guda yiwu har yanzu bai ishe ki ba. Amma ina ganin wanda kai ka kyale ta. Ni me dan da mijinki. Amma bai gaya min komai a kansu ba. Kuma kai ma baka tambaye ba? Gaba ɗaya na sha'afa. Ai ina nufi cewa ina gani kamar cewa shine komai nata. To ai ba zai faɗa ma ba. Me yasa? Saboda shi dan kansa Mummuni bai san mahaifin wannan yariyar ba. Ana so ka nuna min cewa kuma yariyar ba ta uba kenan ko? To kila dai Jarmai zai sani sai ka tambaye. Hakika idan Jarmai yana so ya auri Fatima dole ne ya nemi ubanta. Badar Sabin kallo kyauta ne domin kallon shirin Fatake series. Kai dai nemi masu aikin satellite su sanya maka Gaskiya TV da Gaskiya Plus ko kuma ku sauke manhajar RCS a Apple Store da Play Store a wayoyin hannunku don kallon gawurtaccen shirin Fatake series. A nan ma kallo kyauta ne.